a cikin wannan shahararren fim ɗin mai suna Zazzafan. Shin masu jinmu da sauraronmu a tunaninku Umar Hashim wato akawunta wa kuke tunanin zai aura a cikin 'yan matan nan guda uku tsakanin Nana tare da Karima da kuma Hajiya Nafisa? Shin wa kuke tunanin Umar Hashim zai aura? Domin tsakanin Karima da Nana, lokacin da Nana take sanar da Karima tana son Umar Hashim, idan kun kalli fuskarta akwai yanayin da ta shiga na damuwa wanda bata ji daɗin hakan ba, amma dai bata nuna mata ba. To masu sauraron mu, shin a tunaninku a cikin tsakanin waɗannan 'yan mata guda uku wa kuke tunanin Umar Hashim zai aura? Tsakanin Nana ko Karima ko kuma Hajiya Nafisa, shin wa kuke da tunanin zai aura? Wannan ita ce guntuwar cakwakiya a cikin wannan shahararren fim mai suna Zazzafan wadda take wakana a halin yanzu. Can kuma babbar cakwakiyar da take wakana a ɓangaren akawunta Umar Hashim. Idan kun lura da abu guda za ku ga ya damu, ya ɗaga hankalinsa matuƙa. Shin kuna tunanin zai risina wa Hajiya Nafisa ko kuma ba zai risina mata ba? Domin duk da ya shiga damuwa bai ji daɗin abin da ta mai ba, ita kuma duk a rashin sani take ta aikata mai wa'annan abubuwan da take masa. Gashi ta karɓe ma'aji ta ba wa wa'annan munafukan wanda duk burinsu su ga bayan Hajiya Nafisa, amma ita a rashin sani sakamakon izzar da take da ita ta hana kowa kusantarta. Tana ji ta ɗora girman kai babba a kanta, wanda muna fatan Allah ya ganar da ita, domin idan har bata gane ba akwai matsala babba wadda za ta iya faruwa nan ba da jimawa ba, domin da sun gama wankarta sun gama gane lagwanta suna so su yi amfani da daman ne wajen mallake dukiyar mahaifinta tare da kuma dukiyarta. Idan har ta sake ta auri MD za ta yi dana sani matuƙa a rayuwarta, wanda hakan zai jawo mata babban matsala a cikin rayuwarta ta duniya. Yauwa masu sauraronmu, muna da buƙatar ku yanke shawara a tsakanin 'yan matan nan guda uku, wa jarumi Umar Hashim wato akawunta wa ya kamata ya aura a cikinsu? Tsakanin Karima da Hajiya Nafisa tare da Nana, wa kuke tunanin Umar Hashim zai aura su dace da rayuwarsu kuma su ji daɗin rayuwa? Shin a cikin 'yan matan nan guda uku akwai wadda kuka fi hangowa jarumin ya aura? Muna sauraron ku a kowane lokaci domin jin ta bakin ku. Mun gode sosai da ziyartar wannan tasha mai albarka. Ku ci gaba da danna mana subscribers, kana ku danna alamar ƙarar. Alhaji Isa tare da matarsa Hajiya Maryama sun ɗauki mota sun fita domin yawon shakatawa. Sun tafi da ɗansu mai suna Usman, wanda jariri ne shi. Sun tafi sun sa shi a bayan mota. Bayan sun isa zuwa shagon da za su shiga siyo shopping, sai suka sauka, kowa ya buɗe ƙofa ya fita. Sai Hajiya Maryama za ta buɗe ƙofa domin ta ɗauko jaririn. Nan fa Alhaji Isa ya ce, kinga ki bar shi a ciki, mu da ba wani daɗewa zami ba, yanzu nan za mu fito ai in Allah yadda. Ta ce to Alhaji ba komai. Nan suka juya gaba ɗaya suka shiga shopping ɗin, suka bar jaririn a cikin motar. Bayan sun shiga suna ta siyayyar su, ba abin da ya dame su, cike da farin ciki da nishaɗi. Jim kaɗan sai ga wasu ɓarayin yara nan guda biyu sun zo. Sakamakon babu security a inda suka faka motar, security suna can gaba. Haka suka zo suka san dabarar da suka yi, sai da suka buɗe wannan murfin motar suka ɗauke jaririn suka tafi da shi, suka bar musu ƙofar motar a hangame. Su kuma can suna ta siyayyar su. Bayan sun kammala siyayyar ne sun je sun biya sun fito za su tafi gida. Sai Alhaji Isa ya gano murfin motarsa a buɗe. Nan fa gabansa ya matuƙar faɗuwa
duk da gaban shi ya faɗi amma bai sanar da Hajiya Maryama ba, duk da ita ma ta hango ta ɓarinta a buɗe kuma ita ma gaban nata ya faɗi. Nan fa suka ruga zuwa gindin motar, da zuwa suka ga babu jaririn. Nan suka saki kayan da ke hannunsu suka fara rusa kuka, suna tambayar mutanen da suke gani a gurin. Ba wanda zai ba su cikakke amsa, kowa faɗi yake bai sani ba bai gani ba. Suka shari kukansu suka gaji, kowa aka rasa wanda zai rarrashi wani. Nan fa suka buɗe motarsu suka koma zuwa gida. Tunda suka koma, Hajiya har kawo yanzu kuka take ta rintumawa. Shi ko Alhaji gwanda shi ya ɗan tsagaita da kukan, amma fa har yau shi ma ba wai daina waye ba. Nan fa Hajiya ta ce, a san abin yi Alhaji, wannan ba abun wasa ba ne. Alhaji ya ce gaskiya dai dole za a san abin da za a yi. Nan take ya tashi ya nufi division ɗin 'yan sanda, ya je ya kai report. Aka rubuta aka shigar da ƙara. Suka ce za su iya bakin ƙoƙarinsu insha Allahu. Ana nan ana ta neman yaro, watanni sun fara ja. Wata 2, 3 ba a ga yaro ba. Alhaji Isa ya ba da cikiyar wannan jaririn nashi a wajen polis 5, ma'aikatan 'yan sanda guda 5, amma shiru kake ji, ba amo ba labari. Hankalinsa ya yi matuƙar tashi. Duk da ita ma Hajiya hankalinta ya tashi, amma ta fara cire rai. Wata 5 ba a ga yaro ba. Suna nan sai wata rana suka kai wa marayu ziyara gidan marayu. Dama sun saba, suka kai musu abinci da kuɗaɗe. Bayan sun kai musu abinci da kuɗaɗe, za su tafi kenan sai shugaban gidan marayun ya kira su. Suka zauna akan kujera, ya musu bayani kamar haka: kamar yadda kuke taimaka mana, kuke taimaka marayun nan kuma muna godiya sosai. Sai shugaban gidan marayun Alhaji Fantami sai ya ce, me zai hana ku ɗauki yaro ɗaya ko da ƙarami ne? Na fuskanci kamar ba ku da yaro kuma ba kwa jin daɗin zama ba yaro. Kaga idan kuka ɗauki yaro ɗaya ko yarinya, hakan zai zo ya bada ma'ana kuma zai rage muku zafin rashin da kuka yi a baya. Alhaji Isa ya ji daɗin wannan shawarar da wannan mai gidan marayun ya bashi, wato Alhaji Fantami. Ita ma Hajiya ba ɓata lokaci ta amince da wannan shawarar. Dukansu suka je aka nuna musu yara, aka faffaɗa musu kowace da sunanta, aka nuna musu mata da maza. Ita Hajiya ta ce ta fi son mace. Alhaji bai yi wata ba, ya ce a basu macen. Aka basu ko wata yarinya mai suna Nafisa. Suka tafi gida da ita suna ta godiya. Suna zuwa suka yi mata wanka, aka siyo mata kayayyakinta na sawa har da na wasa. Rayuwa ta fara canza musu, wato har sun fara mantawa ga yaran su wanda suka bar shi a cikin mota. Sakamakon wannan Nafisa da take ɗebe musu kewa. Ana nan Nafisa ta fara girma, sun sa ta a makarantar Islamiyya da boko da ta addini gaba ɗaya. Nafisa a yanzu haka ta kai shekara 15 kuma bata daina zuwa Islamiyya ba. Tana zuwa Islamiyyar ta kuma tana zuwa makaranta. To Nafisa girma ya fara zuwan mata, hankali ya zo, domin ta kai shekara 17. Ta saura shekara guda ta kammala makarantar senior ɗinta. Duk da haka tana zuwa Islamiyya kuma. Amma akwai wani yaro mai suna Usman wanda ya takura wa rayuwarta. Ya addabe ta da kalmar so wanda ya daɗe da furta mata, amma har yau bata bashi dama ba. Yana ta jarrabawa sakamakon Nafisa
ba ta ɗaukar raini, shi yasa ba ta kula shi. A duk lokacin da ya zo mata da maganar so, sai ta wulakanta shi a cikin bainar jama'a. Sakamakon haka hammarinsa take, amma shi ku har yau ya ƙi haƙura da ita. Kullum sai ya lallaɓa ta, ya rarrashe ta da ta amshi soyayyarsa, amma Nafisa ta ƙi. Usman dai ɗan gidan wani hamshakin mai kuɗi ne, wato Alhaji Ado, tare da matarsa mahaifiyar Usman, Aminatu. Suna rayuwarsu a Nasarawa GRA, a wani katafaren gida na mahaifinsu, wanda duk wani abin duniya suna samun shi. Sakamakon haka shine dalilin da yasa Nafisa bata ba Usman haɗin kai ba, sakamakon idan takawarsa yana da kuɗi, ita ma Nafisa suna da kuɗi. Duk da haɗuwar makaranta ce, amma Usman har ya fara jin alamun ya haƙura da san Nafisa, amma wata zuciya ta tirsasa shi akan ya ci gaba da haƙuri, ya ƙara gwada. Ba a san inda rabo yake ba, wata ran zai yi nasara. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiyan musu. Usman da Nafisa suna ta rayuwarsu a makaranta. Wata rana Usman yana tafiya a bakin hanya, sai ya yi tuntuɓe ya faɗi. To akwai Nafisa tana biye da shi a baya. Ganin yadda ya tuntuɓen nan ya waɗi, hankalinta ya matuƙar tashi har sai da ta kawo mai ɗauki. Shi kuma ganin yadda ta gigice, tun a lokacin ya san tana son sa. Kawai dai bata karɓi soyayyarsa ba ne. Nan fa ya shiga farin ciki mai ɗimbin yawa, mai tarin yawa, mara misaltuwa, wanda hakan sai da ya bashi damar ya daina jin duk wani zafi da yake ji na wanda ya yi tuntuɓen nan. Haka rayuwa ta ci gaba da kasance musu. Wata rana Usman sai da ya bi Nafisa har gidansu, kuma ya ga gidan, amma bai aika ta zo ba, sakamakon bata san ma yana binta ba. Haka ya juya ya tafi. Akwai lokacin da ya samu abokinsa, ya ce ya kamata ya raka shi gidansu wata yarinya da yake santa, domin ya kai musu ziyarar bazata. Nan fa suka shirya, suka hau sabon lifan ɗin Usman, suka nufi gidan su Nafisa. Da suwa suka sami yaro suka aika shi. To dama iyayen Nafisa, mahaifinta wato Alhaji Isa tare da matarsa Maryama, sun daɗe da umartar Nafisa da ta fito da mijin aure. In ba haka ba za su ɗauki wanda suka ga ya fi dacewa da ita su bata, amma ita dai ko kala bata taɓa ce musu ba. Nan fa yaron da suka aika yana shiga gidan, ya yi magana, ya sallama, ya ce ana kiran Nafisa. Suka kira ya suka ce in juwaye, ya kwatanta musu shi kamar haka. Wani ne a babur, su biyu, shi da abokinsa. To sai Alhaji ya ce mu je in gansu. Hankalin Nafisa ya tashi, domin tunaninta Usman ne, kuma dama shi ɗin ne. Alhaji na fitowa, Usman ya durkusa har ƙasa, shi da abokinsa suka gaida shi. Ya amsa ya ce daga ina, ya ce wallahi ɗan makarantar su Nafisa ne, ya zo ne. Ya kasa gaya mai dai, sai abokin nashi ya ce, ya buɗe baki shi ma yake ce, a wallahi mun zo gunta ne da niyyar wani abin alkhairi, amma muna tunanin Allah ya sa ya kasance. In ko ya kasance za mu fi kowa farin ciki. Sai mahaifin nata ya ce wannan wani abin alkhairi ne. Sai abokin nashi ya ƙara buɗe baki ya ce masa, abokina Usman dai yana so ya auri 'yar wajenka Nafisa idan an ba shi dama. Ƙara ƙaƙa. Nan fa mahaifin Nafisa ya ji daɗin wannan, domin ya yaba da hankalin Usman matuƙa. Ya ce bari in fito. Ya juya ya je sanar da mahaifiyarta, ya faɗa kuma Nafisa. Ya ce ya kamata ki je ki gansu, domin idan ma baki je ba zan miki auren dole ne. Nan fa Nafisa tana fitowa sai ta ido hudu da Usman, wanda tana son sa, amma ba za ta iya soyayya da shi ba sakamakon wasu dalilai. Fitowar take da wuya ta tsaya.
shi kuma ya sauka ya ƙarasa zuwa gare ta. Zuwan saki da wuya, Nafisa ta ɗaga hannunta ta wanka mai wani kyakkyawan mari, ta ƙara mai, ta wanka mai mari har sau 2. Ya riƙe kuncinsa duk da ya ji zafi. Nan fa ta juya ta koma cikin gida ta bar shi a tsaye. Nan fa abokinsa ya ƙaraso ya ce, ya haka yake faruwa kuma? Ya kasa ce masa ko uffan, sakamakon duk da ya ji zafin abin da ta mai. Amma haka ya danne a cikin zuciyarsa. Nan fa suka juya suka koma zuwa gida. To masu jinmu da sauraronmu, za mu kawo muku ci gaban wannan littafi insha Allah nan ba da jimawa ba. Mun gode sosai da ziyartar wannan tasha da kuma sauraronmu da kuke a kowane lokaci. Muna godiya sosai. Kwanaki muke ta musu da kai. Kana cewa wai izzar so ya fi labari na. Gaskiya ne wannan. To sai an faɗa maka dalili. Duk wanda zaka tare akan hanya ma ka tambaye shi, izzar so da labari na wanne ne akan gaba? In zaka tara mutane 200 sai ka samu 190 na cewa izzar so ya fi labari na. Ɗayan nan shi zaka samu shine zai ce labari na ya fi izzar so. Wannan kawai ka faɗa ne don jin daɗin ka. In kana musu yanzu sai mu fita waje a gwada a ta. Ba ma sai mun fita ba. Abu ɗaya zan ma. Ina jin ka. Me dalilin ka da hujjar ka da confirming ɗinka na cewa izzar so ya fi labari na? Yawwa, dama tun ɗazu ina so kai mun wannan question. To yanzu na ma ai. Kana ganin shi izzar so? Ana faɗakarwa a ciki. Ka duba ha gani yadda ake faɗakarwa da nishaɗantarwa. Cewa ita Hajiya Nafisan nan tana wa Umar Hashim gori akan cewa shi ba shi da arziki, ba shi da menene. Ana faɗakarwa da soyayya da me. To kai nan ne ya ɗau hankalinka? Nan ne. Kuma in zaka duba a cikin wannan fim ɗin na Izza So, ana izza da faɗakarwa duk a ciki. Amma shi fa labari na ka gaya mun abu ɗaya wanda ake yi. Tabbas kai yaro ne, ba zan yi musu da kai ba. Domin shi labari na shiri ne wanda an ɗauko shi dogon zango ne. Kuma shiri ne wanda yake faɗakarwa da ilmantarwa. Shiri ne wanda idan har mutum ya kasance ɗaya daga cikin wanda kuke sauraron wannan shahararren fim mai suna labari na. Ko da ke zan iya ma uzuri domin na tabbatar ba lalle a ce kana kalla ba. Domin labari na shine shiri wanda idan soyayya kake zaka koyi yadda ake yin ta. Ina ba zancen nan. Ba wani soyayya da ake yi a ciki. Sai in ganar da kai inda ake soyayya. Ganar da ni. Farko ka tambayen soyayyar da ake a cikin wannan shahararren fim mai suna labari na. Tabbas ana yin soyayya wadda idan kai ma kana soyayya anan zaka iya ɗaukan darasin ka. Saboda shi labari na shiri ne wanda idan ka tsaya ka nutsu ka kalle shi yana faɗakarwa. Shi fa yadda rayuwar ɗan adam take haka yake. Domin labari na wannan jarumar mai suna Sumayya da ƙawarta Riƙayya, wanda ita Riƙayya tana mai bata shawara akan koyaushe ta so mutumin kirki, ba wai wanda zai iya rabuwa da ita a koyaushe ba. Domin ita soyayya ba ta son mutum da zai alƙawarin rabuwa da kai. Saboda idan ka lura Mahmud na cikin shirin wannan fim mai suna labari na a koyaushe ba shi da aikin da ya wuce furtawa ita Sumayya zai rabu da ita. Amma tabbas Lukman sun yi soyayya da shi matukar soyayya wadda ta ja hankalin mutane da yawa. Amma daga ƙarshe shi Mahmud sai ya ce ta je ta kori Lukman. Kuma bayan ta kori Lukman kaga duk wannan soyayya ce wata kala wadda idan baka tsaya ka nutsu ba za ka taɓa nutsuwa ba ka taɓa fuskantar komai a cikin wannan soyayyar tasu ba. Sannan yanzu da ta koma makaranta, ina ga da ta je makaranta ita da ƙawarta Riƙayya da Mahmud duk sun haɗu a makaranta guda ɗaya, wanda Mahmud akwai wata jaruma mai suna Laila tana nuna mai soyayya amma har yau bata faɗa mai ba. Wato a season ɗin da ya gabata idan ka kula ta ɗau wasu maƙudan kuɗi ta bashi, wanda ta bashi ne koyi na canza waya, wanda kuɗin nan idan kai talaka ne sun ishe ka kai shekara 500 kana shi a matsayinka na talaka. Kuma yanzu ita jaruma Sumayya da nake gaya mata cikin wannan shahararren fim mai suna labari na, idan ka lura ta haɗu da wani shahararren ɗan daba a cikin wannan season ɗin mai suna labari na, wato Presdo. Tabbas Presdo ba ƙaramin ɗan daba ba ne, domin idan ka lura akwai scene ɗin da zai zo ko in ce ma an yi shi wanda ya yi wa shi Mahmud attack da bindiga yana ikirarin zai kashe shi. Dama in baka manta ba ya faɗa mata
dole sai ya kashe Mahmud idan har ya san suna soyayya. To kaga ko anan na barka ko masu kallon mu da sauraron mu ya isa su tantance tsakanin aya da tsakuwa, domin labari na ba su an Izzar So bane, saboda labari na ana yin awa guda ana yin shi ba. Izzar So sai kwanan nan aka daɗa mintuna, kaga tun anan ba haɗi. Idan labari na za a yi fasta 10, Izzar So bai fi ai 3 ko 4 ba, shikenan an gama. Kaga tun anan ka yadda labari na ya fi ko bai fi ba, ka gane ai. Yanzu kai shin ka yadda ko baka yadda ba? Idan ma baka yadda ba kana da wata tantama, ka yadda ko baka yadda ba? Ni ban yadda ba. Ba za ka taɓa yadda ba ko? Ba zan taɓa yadda ba. To mu sa wani abu ɗaya da kai. Musa. Masu kallon mu da sauraron mu, shin a tsakanin wannan shahararren fim mai suna labari na da Izzar So, muna so ku yo comment wanda ba adadi. A nan za mu tantance tsakanin aya da tsakuwa, wanda za mu lissafa. Idan mutum labari na yake so ya rubuta labari na, idan Izzar So ne ku burge ka rubuta Izzar So. Mu kuma insha Allah wani satin za mu zo muku da amsoshinku baki daya, wanda za mu tsaya mu lissafa, mu kididdiga, mu ware tsakanin labari na da Izzar So, kowanne a fitar da shi. Idan labari na ya samu kaso 5, Izzar So ya samu 10, to kaci ne. Idan Izzar So ya samu 5, labari na ya samu 10, na cika. Ka gane ai. Wannan shine anan. Idan ka ga jama'ar duniya wanda suke yo comment suna nuna wanda ya fi kyau daga fahimtar da su, din anan za ka sallama. Tsaya ma mu wata tambaya. Ina jin ka. Mutum ma wai in ba dattin kwakwalwa ne da shi ba, ta ina zai kalli labari na, kalli Izzar So ya ce wai labari na fi? A yanzu mun gama. Ka kalli Izzar So irin takun sakar da ake yi a ciki, amma a labari na ga mun wani takun sakar da ake. Ga takun saka nan kala daban-daban. A ni ba na gani. Saboda ita Laila tana son Mahmud ne, kuma dole sai sun yi soyayya. Wato ainihin tana nuna mai ita tana da kuɗi. Idan baka manta ba, wato abokin nan nata mai suna wannan wanda suke ce mai champion, ka gane shi ai, president, shi da ake mulki yake, yana jawo mata Mahmud jikinsu, ƙungiyar inda su je su betin ɗin shi, su yaudare su, munafurce shi, su shigo da shi cikin betin ɗinsu har ta samu soyayyar Mahmud. Idan kuma tabbas presdo, kaga presdo soyayyarsu da Sumayya akwai rikici, ni na gaya ma wannan. Kuma babar Mahmud idan ka lura ba ta son a haɗa aurensu, duk ko me yasa uku. Amma duka yanzu mu karkare ana, wani satin za mu zo muku da amsoshinku baki ɗaya. Mun gode da kallon wannan tashoshi namu masu albarka. Gode to masu kallon mu da sauraron mu, duka a nan za mu kawo ƙarshen wannan muhawara ta mu. Kada ku manta muna jiran amsoshinku ku da kanku, saboda da ku ne za mu tantance tsakanin aya da tsakuwa, wato tsakanin labari na da Izzar So. A nan ne duka za mu tantance, ko ya kace? Muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, sai ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Wannan haka yake, domin hakan yana da amfani. Sai ku yi mana comment a ƙasa. Gaskiya ne. To duka nan muka ƙarshen wannan shahararren